samu komai ba. Fili tsakiyar rafin tsanin kaya, ka cire buya cikin buya, marashin kaya mai kaya, in gaya musu ba da tsoro ba. Ban takobi rabu tsararre a cikin in san majurarre, in daga tutar Fatima jere a yi mun ba don karare ba. Kai salati rabu wanzaje, in daga shi ya zama gajajje, ya ce mini ko ina ya je da zuwan da ba za ya dawo ba. Kamata in nema a daɗan yamma da alfarma ya ikilila a ƙara bankoma, jaba da wahalar da mata ba. Sai mata sallama zuwan farko, ta bar makwati na an miƙo, sannan in miƙa dan koko a zuban ba dan halina ba. Sai in ce salamu alaiki madaniya, salamu alaiki ashrafiya, salamu alaiki mardiya, salamu alaiki ya aliya, salamu alaiki ya wasila, salamu alaiki ta kamata, salamu alaiki wanzuwata, salamu alaiki zuciyata, salamu alaiki uwar uwata, salamu alaiki akan na furta, salamu ala wata makaranta, salamu ala mai bada gata, ya gata mai kulla gata, ya ta cikin sarkin sarauta, yanda ta so haka muka jita, kuma hakan ne za mu furta, wayyo Allah na nabinta, in kika amsa zanen wuta, ki mun babban da she in cira ba dan na ji na kai ba. Masu ji ku fito ku zo hayya, lamari ya zo na soyayya, jijiya da jiki ku saniya, ku ji ba dan ni na kawo ba. Wani lamari ne ya fusata ni, ko in ce muku ya bagauta ni, kar ku ce na zo da rudani, lamarin ne ba na wasa ba. Da rabbu ya kadarto, shi ake sa wasu ko kwanto, kuma bayan tun azali ya fito, alfijir bai canja suna ba. Kuma wai har in kananu ni sai a matan na mizani, bayan kai ne akan zani, wanda san ba za ka rikito ba. Su ne fa imani, ƙaunarsu tana a addini, inda karar su kana a ƙaula ni malaku ba zai tausaya ma ba. Ga wasiyar Mustapha zalla, in ka bi ta kawai ka sha fadla, in ka bai ta kawai ka bulala, za ka sha ba kuma daloli ba. Mu dinga jin motsin sa har hanji, mai musu kauna ba gani ba ji, ko da wuya bai ce mu juyo ba. Zancen annabi ko da yaushe su baya so a gajarta su, kai ko dan san da ke